shirye-shirye na waɗanda na shirya su a wannan shekara gami da wannan karatu na nan gidan na jaba da kuma na gidan sarki na duki da Allah ya bayar duk waɗannan maganu sun biyo bayan albarka yawa ne da Allah ya bayar na ga ya yi kyau tunanin abin da zai je da yanzu to tantani na yi shirin shirye-shiryen kuma na ɓoye su ne ɓoye su don kada yanda har su fallasu a samu irin waɗannan shirye-shirye tun gaban ba su kai ga yanda nake to Allah ta'ala ya samu hannu a kai Allah ya yi da waɗannan shirye-shirye da na yi kuma yanzu na ƙarshen su ne su bayyana muku su ku ji abinda nake nufi da bayyana muku dan ku fuskanci maganganun da nake da hankali da basira kuma ku saurare ni sauraron masoyi mai nasiha saboda ubangiji kuma irin shirye-shiryen da zai yi saboda ubangiji shi ne na ga irin wahalace-wahalace wanda nake fama harkoki wanda na runguma kuma a kullum a cikin su na babu wani baya amma Muhammadu subhanahu wa ta'ala ya goyi baya ya nema bai gazar ba saboda haka tun ban kai jallin ingadilin ba na ga ya kamata a wannan tsari tun ban kai ga jallin in kasa na shaidawa mai martaba karfi karo ga irin abin da yace ya yi mara bada kuma zamanin da zai yi wannan aiki zai kama sai ya zama baya yana umra saboda haka nan wannan magana a gabar da sai da Allah ya kuma da Allah ya kuma da shi lafiya na sake shiga inda na ce da shi a kan magana da na zo ne wa sarki bayanin a kan sanarwar shayi shi na nan kan wannan magana ne kuma da shi ne a nan aka zo aka yi yaro karibu ya ce gaba to daga cikin shirye-shiryen wannan shi ne da tafi a nan kuma a nan gida akwai shiri guda biyu shirin tafsiri din kansa